أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموالاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يا قوم يوم وانا أصبر جماعة أولى نادفنا إشرين تديا إجرانا بيقنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نادي شكرا تبو dari hudu da arba'in da hukku ya da ce da watan dizimba na da kwana 25 shekarar haifuwar annabi isa alayhi salatu wassalam na da shekara 2021 jama'a yau za mu tashi kan suratul furqan kafin mu soma suratul furqan muna kamun kafa zuwa ga Allah da faman da yake muke yi dare da rana akan Allah ya share muna hawaye duniya da lahira Allah ya rufa muna asiri duniya da lahira abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana wanda muke iyawa kuma Allah ka taimaka mana babban abin da ke rufa mu da za mu ci mu sha mu samu karfi muna karatu Allah ka ringa yassare mana za mu samu karfi mu ci mu sha mu zo mu yi karatu Allah ka yassare mana Allah abinda za mu ci mu sha mu samu karfi mu zo mu yi karatu hawa yau Allah na roƙonka Allah ka yassare mana suratul furqan shine sura na 25 a cikin jerin alqur'ani suratul furqan ya da ayoyi 77 suratul furqan ya da ayoyi 77 suratul furqan makkiya ne suratul furqan ya sauka bayan suratul yasin wal qur'anil hakim suran da yake makkiya magana da yake yafi rinjaya shine suran da yake ya sauka zuwa ga annabinmu annabi Muhammad gabanin manzo Allah ya bar makka ya je madina sa'annan kuma madaniya shine suran da yake ya sauka zuwa ga bai gidanmu annabi Muhammad bayan da yake yayi hijira ko da ma suran nan ko ayan nan ta sauka cikin Makka ne tunda dai manzo Allah ya riga ya yi hijira ayan dai me ta sauka sunan shi me Madina masalan da za a yi gudun Makka ai manzo Allah ya hijira ko shekara na 8 a cikin Kaaba Allah ya sauko mai da inna Allaha ya'muru bil adli kuna fahimta ko wanga aya inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati wanda ke suratul nisa ko ko gaba yana tafsir sosai inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha hazwa krishe ta sauka cikin Kaaba amma madaniya ne don mu zo Allah ya riga yayi hijira sannan da mu zo Allah ranan hajjatul wada bayan sallal asar an ka sauko mai da al yawma akmaltu lakum wanda kuma daga Arafa amma wannan ana cewa mai kuma mai saboda ya riga ya sauka bayan ke kira bi gidan annabi Muhammad sannan akwai wa'insu ilgazat da ke cikin karatu ma nazala bi makka wa kuma ila ilal madina akwai su wanda yake ya sauka makka amma shi aka doke shi an ka kai shi madina misali ya zama na magana ga sai wani ya saulare mu
da tashwai shi no lokacin dan ba call ba komai ba wani Facebook da sauransu mutanen Accra sun san abin da muka yi she tashi she je kai labarin nan daga me daga Accra sabon wata ko sabon shekara she mun ka je Accra za mu ba da labarin ne she mun ga labarin mai yarga yayi me yarga ya wasu to sabbi ismi rabbikal ala yana ciki ya sauka makka ya sauka makka amma da aka zo madina ka ce ma dama madina yayi me ya sauka inji imam al-bukhari ya rawaito hadisi daga burrab ibn azib ace ne mutumin madina ne wanda sun ka fara zuwa wurin musu fahimtar da mu addini daga cikin su mus'ab ibn umay da abdullahi ibn ummi maktum makafu eh ace wa za su je su karantar da addini makafu yafto ce shi ya tafi kai aikin Allah ba kai sai dan mun kana faɗa mun daga dama ya tashi ya tafi yace to su suka zo suka karantar da su to shi kafin manzon Allah ya zo madina ya zo ya iske a san bismi rabbikal ala kowa ya karantawa sa'annan muna da ayan da yake ya sauka madina amma ka ce an karanta shi daga ina ne daga makka shekara na kusan tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa sayyidina abubakar kai zaka je ka jagoranci mutane a je ayi aikin haji amma manzon Allah lokacin bai yi ba bai aikin haji ba je ka jagoranci mutane shi sayyidina abubakar shi je jagoranci mutane to shi yana kafin makka ana cikin aikin haji shi farkon suratul tauba shi ya sauka daga madina shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma sayyidina ali isauri don Allah ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi ila an-nasi yawmal hajjil akbar anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasuluhu tunda Allah na batun mushrikai ne ina ake shirka sosai a wannan lokaci makka shi manzon Allah ya ce wa sayyidina ali isauri ka je ka san makka ka je ka karantar da sayyidina ali wa'an ga ayoyi so shi duk wanda yake ya ji maganar nan ina duban kawo makka ma ayaye me ya sauka wa'an ga duka suna nan to ala kulli halin suratul furqan ina cikin su wanda yake sun sauka daga makka suratul furqan yana bayani ne farko yana Allah don kan shi yana jinjina wa kai shi da irin aikin da yake yayi na saukar da alqur'ani tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nazira sa'annan bayan haka ya fara maganan abinda kafirai ke fadewa game da alqur'ani wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wazura sannan bayan shi suratul furqan hawaye wannan magana abinda kafirai ke fadewa game da saukar da alqur'ani wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu aw nara rabbana suna son kafin su yi imani she in sun ga Allah in ba su ga Allah ba ba za su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan haka Allah ya kawo kissan annabawa don ya ba manzon Allah hankuri wa laqad ataina Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira ya kare ce wa Adam wa Samud wa ashabar rass wa quruna baina zalika kaseera sa'annan Allah ya kare ya ce muna mutun duka da ruwa an kalice shi huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wasira wa kana rabbuka qadira sa'annan Allah ya kawo siffan bayin Allah duk wanga ayoyin ga muka kai shi in ba ka nan ciki shi zai kai kokari ka shiga ciki wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi wa idha khatabahum al-jahiluna qalu karshen ayan kuma Allah ya ce kul ma ya'abu bikum rabbi laula du in ba don addu'an ku da Allah ba ruwan shi da ku ashe addu'a na da amfani kenan addu'a na da amfani sosai inji Imam Shafi
Wai kakarena addu'a fa innaka la tadri ma yaf'alu addu'a. Wallahi baka ihganim ya addu'a ke. Wallahi addu'a. Engkana yawan addu'a. Kasa lalli Allah na karwa addu'a. Rawada watung ay akwe kadara. Na fahimta ko. Mu muda buki mu almajiranga mba musa hankali ba. Muna damun kanmu sosai. Kuma karatu sathiya sama-sama. Bi ba bi biyan bukata wa. Shi in ka kwantar da hankalinka sosai. Allah na kaddara abu. Amma yana kaddara abu guda biyu. Wani yayi shekara 30 in bai yi biyayya ba. Amma in ya sadar da zumunci ya kai shekara 40. So shi Allah ya kaddara nawa kenan? In ka so biyayya shi a kara maka ne. Yamhullahu wa yusbit. Ana fahimta ko? Wani yana tsakanin wuta da aljanna ne. Amma karfin shi zuwa wuta yafi yawa. Amma in ya sake halin shi na bashi dama in ya sake halin shi to ya shiga gidan aljanna shi in share. Ni da ka muke karantawa. Allahumma hdina fi man hadayt wa afina wa tawallana wa barik lana wakina wasrif anna imana wakina wasrif anna sharba kadai in ka rubuta mu ɗan wuta ne Allah ka share in ka rubuta mu mutanen banza ne Allah ka share in ka yi muna kaza ne Allah kai kaza ana roƙon Allah ne ashe Allah na sakewa ko in ba haka dan bada addu'a bai da me kenan bai da wala amfani man ruzqa ad-du'a lam yuhram al-ijaba duk wanda Allah ya bashi arzikin yawan addu'a da nacewa kan addu'a Allah ba zai hana shi ba eh manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum ku roki Allah amma ku sakankance me botan turu ma me botan turu ma da yadda turu shi na biya mai ina biya bukata balle kai Yusuf ya ne sauri yace wai komai yawan laifinka kaka duwa kamar laifinka yayi wa so shi Allah bai karban addu'anka aka tambaye shi me yasa yace akwai laifin wanda ya kai laifin shaytan ne akwai wanda laifin shi kai ne shaytan ne da yace rabbi fa anzirni me Allah yake qala fa innaka kabarni har zuwa ran tashi rake ba Allah yake na barka mummunan halitta wanda ya rena Allah bai ce shi Allah bane amma Fir'auna yake me amma tare da haka nan Fir'auna almajirin shaytan ne ai ko dai malamin shaytan ne wa kana alfata min jundi iblis fartaka bihi hal hatta sara iblis jundan min junudihi eh in ji mai waka wai akwai wani mutum ina cikin almajirin shaytan har yazo ya kai wani lokaci ya karmo sai ka ce ma shaytan shi ma almajirin shi ne kamar fir'auna amma tare da haka nan fir'auna bai bace ba shaida me shaida waswasi na shaytan so shi kaka lose hope wallahi kai da irin gafari wa Allah bukatu Allah na ji yana yi muna kuma roƙon Allah Allah biya bukatun mu malam me Allah ya faɗi bari mu fara karatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك نعم وخلق كل شيء فقدره تقديرا صدق الله العظيم اللهم النبي محمد تبارك kalman tabaraka yazo cikin alqur'ani so tara yazo a cikin suratul a'raf
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حسيسا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين كأنه فرقه كأنه نبي يذو أجكن سورة المؤمنون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين موسى دو كنا دوكو تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون نبدو تكن سورة دو تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك تكن سورة ننا تبارك الذي جعل في السماء وجعل فيها وقمرا الله أكبر ولدوا كده مقوم تكن سورة الغفر قوم سامون الشيدة الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين موسى مشكو أكرني No, kita muka sah. Kamu jangan buat kau muka ni. Kerjaan suatu zuhruf. Wahyu yang di sana, wafil ardi, wahyu al-hakim al-ali. Matabarak yang di mulku al-samawat wal-ard wa ma bainahuma wa indahu ilmu sa'at wa ilaihi. No, kita muka sah. Buat kau. Seorang jundi kokwa. Sauti. Kerja surat al-Rahman. Fatabarak asmu Rabbika. Tuan nak kerja syifa. Tabarak al-Lazi biyadi al-Mulku. Ula rebu dah terangkat tukka baki dia. Allah nama gana yang girman syini. Abin ni ke sumfadi muku. Kalman tabaraka. Ba amfani da shi zuwa ga kowa shi ga Allah kawai tabaraka so shi kai da kankan kan sallah shi kace Allahumma antas salam wa minkas salam ba kowa ba samu kowa tabaraka saboda shi malum wannan wasu kace tabaraka ala wani tafa'ala tabaraka fil madi jamid Fi'lu madi jami e mana jami huwa shabihun bil harf idha ka ce jami shine bai da lokaci muka ce kataba ce muke mai fi'lu madi kuna fahimta ko fi'lu madi kataba fi'lu madi ya wuce ko bai wuce ba yaktubu fa fi'lu mudari ko to wanga fi'lu madi shi jami ne yana aiki madi yana aiki mudari yana aiki al'amr so shi tabaraka فيل ما ديني جامد لا يأتي منه المضارع ولا يأتي منه الأمر ولا يأتي منه اسم الفاعل ولا اسم المفعول ولا صفة المشبهة شيء فيل ما ديني كواي حكيكي زوا كواي دول لوك نلاك تبارك هو كسر كبند الله أي كلمة تبارك مأخوذ من البركة أصلي شكينا بركة البركة an kace tabaraka lokacin shi kace allazi nazzala al-furqana ala abdihi sarkin nan wanda yake ya saukar da al-qur'ani zuwa ga bawan shi wannan sarkin nan tabaraka niman shi ya yawaita kyautan shi ya yawaita fadalan shi bai da iyaka shine me tabaraka ko kuwa mahuzun min al-baraka
راو ده شيك مي سكول نكاتي من البركه اي بمعنى الثبوت والدوام تبت هذا الدوام كما كاتي الذي نزل الفرقان على عبدي sarkin nan wanda yake ya saukar da alqur'ani zuwa gaba wai shi annabi muhammadu tabaraka ni mai shi ya tabbata abinda allah ke so shike faruwa wanda allah ya bashi ya samu wanda allah ya hada shi malikal mulk tutul mulka wa tanzilul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir alkhair duka annu allah yake in allah ya baka ka samu da duniya duka subhanaka indai allah ya ce ka samu ne abin tambaya mutun ya yi ana ka ya yi ana ka amma da iznin wa ma hum bidarin bihi min ahadi ya yi ana ka amma da sanin allah ba iznin allah ba baka ke fasa shi da iznin Allah in kace bi iznin barawo ya muka saka da iznin Allah Allah ya bashi yake kai ah mana barawo ya saka da sanin Allah ya san wani barawo ya yi isata amma ba yake yi bane to shi kalmar larbancin mu ya muna bukatar muna gyarawa kadan kadan ba kamar muna barna sosai jama'an da jana fahimta ko so shi Allah ya san komai wanda ya hana kanna Allah ya bashi jama'a ya hana kanne saboda kai in bai maka haka nan ba darajar ka bai karuwa masayin da Allah ke so ya baka nan aikin ka bai iya kai ka wannan masayi shi in jarabta ya shigo sa'annan shi Allah ya daukaka ka so shi allazi nazzala al-furqana ala abdi sarkin nan da yake ya saukar da alqur'ani akan bawai shi wannan sarkin nan tabaraka ni mai shi yayi waita me yasa ya saukar da alqur'ani li yakuna naziran lil alamin saboda alqur'ani ya zama gargadi ne ga talikai ko kuwa li yakuna naziran lil alamin saboda annabi muhammadu don kan shi zama gargadi ne ga talikai so shi aikin manzon allah sallallahu alaihi wasallam kenan sannan kalmar alfurqan ya zo cikin alqur'ani ya da mana guda uku na farko annasr Allah ya baka taimako ya taimaka maka wala kad ataina Musa alkitaba wal furqana la annakum tahtadun mun ba annab Musa at-taura mun ka bashi kuma abinda zai taimaka mai shine mun bashi da mun shi annabi Haruna sannan mun ka bashi kuma annu da sanda don yame don ya taimaka mai sannan furqan ya zuci alqur'ani yana mana al-mukhrij min ad-dalal wanda ke fitar da kai gabarin batta zuwa ga me ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana kuna fahimta ko wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim furqan da yafi ganga shine in kaji tsoron Allah Allah ya kawo maka mafita gabarin batta duk abin da zaka shige zama maka damuwa Allah ya kawo maka mafita sannan na uku furqan ya bayyana manan alqur'ani gashin da kai mun karanta sannan wanda ke farkon suratu ali imran alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nas wa anzala wannan shine alqur'ani to shi haka muhammad da magali ya fadi a cikin alwujud wan nazair to shi allah ya saukar da alqur'ani allazi nazzala alfurqana ala abdihi wanda ya saukar da alqur'ani akan bawai shi neman shi yayi waita me yasa saukar da alqur'ani li yakuna lil alamin nazira farkon suratul mulk yace tabarakallazi bi yadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir yace allazi khalaqa al mauta wal hayata baka san wannan sarki ba shine wanda yake ya halici mutuwa saboda asali mutuwa ne babu sannan an ka samu duk wanda ke zaman da bai aure ba ina bukatun yi aure yaran da zaka haifi bayan shekara 5 na suna nan asalin su ba su nan sannan su zo ni da kai ma asalin mu ba mu nan sannan mun kai ne sun zo so shi asali shine babu sannan an ka samu so shi Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata shine wanda yake ya halicci mutuwa don asalin ka mutuwa zaka yi
shika tusanda zamu wanna wal hayata sani ya khali chirahiwa unko zo dunya liyabluwakum dan ya gwada ku ya gani wa zai san girman Allah yanda rayuwa yake kenan so shiriya kuna lil alamin nazira don alquran ya zamo gargadi ne ga talikai duka baki daya shi kalman abd duk inda Allah zai ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abd kaga girma ne da daraja Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu subhanalladhi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharam wa annahu lamma qama abdullah yad'uhu kadu yakununa alayhi liwada so shi ba wani masayin da yake ya kai a ce kai bawan Allah ne so shi manzo Allah ce la tatruni kama atratin nasara Isa bin Maryam ka ku ringa zuga ni kamar yanda nasara sun ka zuga annabi Isa har ka kai shi masayin Allah innama ana abdu faqulu abdullahi wa rasulu ku ce bawan Allah ku ce manzo Allah ni kenan to shi ya ayi wan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira to wannan shine Allah alladhi lahu mulku samawati wal ard alladhi badalini na alladhi na farko ko kuwa khabar li mubtada mahzuf in ka ce badali she ka ce tabarakalladhi lahu mulku samawati wal ard alladhi lahu mulku samawati wal ard sarkin nan da mallakan sama da kasa yake hannun shi tabaraka neman shi mu yaya wayeta ko ku an ga dama kace alladhi lahu mulku samawati wal ard ay huwa alladhi lahu mulku samawati wal ard shine sarki wanda mallakan sama da mallakan kasa yake hannun shi to wanda mallakan sama da kasa ke hannun shi ba abin da ya ga dama zai yi ba eh saboda shi in ka duba cikin suratul nisa da ya kawo batun ma'aurata wa in imra'atun khafat min baliha nushuzan aw irada fala junaha alayhima an yusla bainahuma ay sulha wa sulhu ay kuringa sulhu sakanin kai da matanka don a samu zaman lafiya amma karshe shike wa in yatafarraqa yughni Allahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima amma in ya dauro ba ta iya tazamna da kai to ka sake ta in ya dauro kai ma kai kazamna da ita kai ma kai me hawa yau kai me ka sake ta amma kada zalunci ya zo ciki so shi sai bayan ayar shi ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum kuna fahimta eh Allah da ya ce in zaka saki mace kaza zalunce ta nan shi ce Allah nan fa abinda ke sama da kasa duka ya sani ko so shi ba kai ne farko ba kafin ka zo wanda sun ka wuce ma Allah ya ce su ji tsoron Allah cikin rayuwarsu so shi kai ma ji tsoron Allah tsakanin kai da matanka wa kana Allahu ganiyan hamida walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kafa billahi wakila duk ina cikin suratul nisa ayan sun je wuni hakan ga wanda ke nuna maka cewa abin da ke sama da kasa duka Allah ya san da zaman shi wannan sarkin nan walam yattahiz walada bidada Allahu ahad Allahu samad eh beda da walam yakul lahu shariku fil mulk beda abokin tarayya a cikin sarautar shi beda vice president wa khalaqa kull shay'in shine wanda yake ya halicci dukkan komai a cikin rayuwa faqaddarahu taqdira ya kaddara shi kaddarawa kwa ma'ana yayi ma komi sari eh inna kulla shay'in khalaqnahu Allah yayi ma komi sari sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa walladhi shine wanda yake ya halicci kowa ma ya kaddara rayuwar kowa fahada ya nuna wa kowa abin da ya kamata yayi abincin ka ka sani abincin dabba ku ba ka sani
kada fahimta ko sa'annan ya nuna maka abin da yake in kai ka shiga wuta ya nuna maku abin da in kai kuma ka shiga gidan aljanna ashe wanga sarki bi zalunci mun boko sannan bai dadda wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulk wa lam yakul lahu aha wa kabbir wa takbira ka girma shi girma wa kwa saboda bai bukatan da ni ina bukatan da ba don saboda koyi ba saboda akwai abin da muka ce mai inkiradul usra family kuna iya su kare kuna fahimta ko balle in family kuma masu aifuwa bane kuna iya ku kare babanka an haife su biyu ne da zai haife ka shi haife kai kaje kuma jama'a kuna fahimta ko kaga yanzu in ba ku wasa ba shi ga kuma wani wallahi yanzu babannin mu sauran guda daga walawala kaman guda kuma akwai wata babannin mu kuma kaman daga yejiwo ko ko daga sardau haka za ka ringa yi amma family ku ya kusa me ya kusa karewa me zai bar family ku ya saura aifuwa kuna fahimta ko wanga shine farko na biyu kuma ka girma in baka mutu yanzu ba ka girma ka sufa kana bukatar wanda zai kula da sufanka ba wanda zai iya kula da sufanka inda ya kamata ya kai wanda kai kai ne ashe kana bukata ni ma ina bukata rayuwa kenan to Allah bai sufa bai ci bai sha balle ce in ya girma ya ya je pension so shi yaro shi ya ringa kawo mai kudi abinci ba wannan eh so shi Allah ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba ya fa ya ce Allah ya dadiya wanda bai da mata eh ina ma za ka gane shi ma la tudrikul absar wa yudrikul absar ido bai gane shi wallahi ka san ma wani hali yake ciki shike ganin ka ya san lokacin da ka zo ya san rayuwar da zaka yi ya san wanda zaka bar duniya kuma ni da kai duka muna cikin rayuwar ga duka mu san ranar mutum go da lafiyar mutum shi shiga da yake shi ga ya mutu da ciwon mutum an kai mutuwa kana duban shi ne ya jima yana cikin daki bai mutu ba wanga Allah ga yana nan yana aiki saboda shi bai da da ya kuma sara komai na'am qala ta'ala wattakhudhu min duni la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yamlikuna li anfusihim darran wa la naf'an wa la yamlikuna mauta وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا وَاتَّخَذُوا آلِهَةً مِنْ دُونِهِ أَمَّا تَعِدَا كَنَا مُتَانٍ قَسَمَّكَ دَ كَافِرِ سُرِّكِ أَبِنْ بَوْتَا مِنْ دُونِهِ كُمَا بَايَنْ أَلَّهِ وَإِنَّا أَبِنْ بَوْتَا كُمَا بَايَنْ أَلَّهِ نَا أَلَّهِ يَا سِفَتَا سُدَّ أَبُو قُدَا بَوْكَي وَنْدِي كِي دُكَ نَقَسَانِي la yakhluquna shay'an bas yusalike komai ko sai iya was iya wa na farko ke na biyu wa hum yukhlaqun su don kansu an halice su ne ka san afa man yakhluqu afala tazakkaru eh wanda ke halitta ya yi daidai da wanda bai halitta amma ba su yin daidai karshe Allah ce amwatun gairu ahya wa ma yash'uruna duk wanda abin da kuke bautar nan gumar kan nan duka mata tune tun asali ma turu me yake gani eh so shi Allah ya ce wa annabi mu annabi Muhammad ya hankuri wa in tad'uhum ila huda la yasma'u ko wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun shi Allah ya ce wa Allah khuzil afw wa amur bil urf wa arid ku duwa ayin gare ke fa Allah ya ce wa in tad'uhum ila al-huda su kuma kan da ake bautar sunan idan an ka kira su aka nuna su daga hanyar da ya kamata su yi la yasma'u ba su maji balle su ga yanzu ka zo ka sai gindin gunki kana kallon shi kana magana da shi me yasa kana fadiwa wa tarahum yanzuruna ilayka shi dai ka gan shi da manyan manyan idanuwa wa hum la yusiru amma bai gani komai shi Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'anga ababan da suke yin ga in ba ka yafe musu ba bai
mbakai hawa kudwa bini tuwa shi khuzi al-afwa karinga yafiwa kuna fahinda ko? Karinga bini? Karinga yafiwa wa amuru bil urf karinga huru kuma da abindi yake sharia ya idrishi wa a'rid anil jahilin ka kauda kai gabarin wanda ba san ciwon kansu ba kaga wanda bai san ciwon kansu ba ya san ciwon ka bai sanin ciwon ka saboda shi wanga ayan da ke karshen suratul araf da malaika jibril ya zo wurin annabi muhammad shi manzo allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya akhi jibril ma ma'ana qawlihi ta'ala khuzil afwa me ake nufi da yafi dan ya san manzo allah sai shi na me ina yafiwa me kuma yasa allah ya ce mai khuzil afwa she ce ya muhammad inna allah ya'muruka an tu'ti man harramak wanda ya samu bai san kana nan ba in kai ka samu in kai na cikin damuwa kai ka taimaka mai wa ta'fu amman zalamak wanda ya cuce ka ran da ka samu iko ka iya karama kai ka yafe mai wa tasilu man qata'aka wanda ya mince da kai cikin dangi kai ka ringa tunawa da shi khuzul afwa kenan wa amur bil urf ka ringa horo da aikin alkhairi horo da aikin alkhairi yana bukatar abu uku shari'a ada murua abu nawa kenan shari'a ada murua ka ringa horo da aikin alkhairi ya zama ya dace da shari'a ya zama kuma ya dace da al'adar mutanen kasa ya kuma zama ya dace da mutunci in abin in ya dace da shari'a amma in bai dace da mutunci ba karbu da shi ko da shari'a ya ne ya yi da shi saboda ka fahimce ni musulunci ya hana saiwa a yi boli akwai wani wuri in ka saya in ka yi boli mai mutuncin ka zai musulunci ya hana mutum da matan shi yi wanka ba gidanka bane wa kana dakunan ababunga ana fitowa kowa ya yi wanka sai kace ka yau da barin ka manta sunnan annabi muhammad zulaiha da allah fito mai wanka sai ce malam ya hauka ce ko kaga shari'a zaka yi amma bai dace da mi ba da al'adar mutanen kasa don al'adar ausawa ne mutum ya sai yayi boli mutum ki shame ya zube mu ko mu fiye wanki al'adar ausawa ya zama me ya zama al'adar al'adar to so shi wanda duka ya kamata kana fahimta an akwai duk kadiya guda wanda yanzu an fara mancewa da shi jumhurin malama muka yi karatu mace kai mata ciki baka aure ta ba yar wannan jumhurin malama diyan nan ba naka bane ko naka ne auren jumhurin malama to tunda ya ba naka bane tambaya kanwan ka ne ba kanwan ka bane ko family ka ne shi ya kai ka neme ta aure ta jima kuta shi na fawo kai ka neme ta aure ta mu ce eh idan mun ga ce eh muru'a ya yarda da wannan mutunci ya yarda da wannan to shi wanda bai fahimtar fiki sosai ko min gafara shi dai ko magana yake ya je wai su maliki maliki ya sun ce in ka duba cikin sharhin fatul jawad ka gane shi da tafi malikiya ne ai ya aske to ka ji aiko jama'a kai ai karatun kasa ai kwanta kasa ana slow down Allah karfa mu da asiri ba sun ce kai ya ka aure ta bane zargin ka ake yi ana zargin ka ne yarinyar nan biyan ka ne a kanwan ka ne a menene ka ne ba komai ka bane shi kai ka aure ta ai kada duwan ke ka aure ta ne me ya kai maka ana zargin ka ne saboda kada komai kuma wani ya irin wannan ka samu yarinya ba biyan ka ba komai ka ba kuma baka iya kai alaka kuma da ita wannan gazagi to dukka ya kamata mutum ka lura da shi duka baki daya to saboda shi la yakhluquna shay'an ba su halittan komai wa hum yukhlaqun ana halittan su ne wala yamlikuna li anfusihim darran ay wala yamlikuna daf'id darri li anfusihim
bas iya su tunkuje wani cuta gabarin kansu wani abu zai same su bas iya su tare wala naf'an ay wala yamlikuna jalban naf'i bas iya kuma fi jawo ba kansu kuma amfani wala yamlikuna mautan bas mallakan mutuwa bas iya su kai bas iya su kashe kowa wala hayatan hakannan kuma ba su mallakar rayuwa mutum in ya mutu ba su iya su tada shi su rayar da wanda suke so su kashe wanda suke so iya wani wawa cikin lokacin annabi ibrahim namruz alam tara ila alladhi hajja ibrahim fi rabbihi أنا أتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أوحي قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب النبي إبراهيم يقول ما الله كي راي رواية كي كشوا يقول إندي ونني أي سوكيني شو شو ما برا كامو تاري لودا كسرك شو كشوا ده يبرو بدا شو النبي إبراهيم سووم وواوان kije to ga inda rana ke fituwa kai barna ke fituwa nan gagga fago ital magana bai kare ba so shi wala yamlikuna mautan wala hayata wala nushura kuma ba su mallakan tashi bayan mutuwa ba su shi wannan duka baki da to wayan ga sun cancanci a ringa bautar su ko sun cancanci a ringa bautar su ba amma ana bautar su saboda bata kai yanzu kan ka samu kanka cikin addini ka gode wa Allah wani na nan yana ganin in zaka fite cikin gashiri ta kamar zaka kashe shi ne amma kai Allah ya sa an haife ka cikin zango ka zama musulmi kul bi fadlillah wa bi rahmati kai farin ciki da wannan kawai ya fi duk duniya da abin da ke cikin duniya balle iyaye mu da suka haife mu na lokacin sallah kai da su ba ka kwana ai inde ba ka yi sallah ba muna fahimta ko to shi mu duka ya kamata mu ringa sa hankali yaran mu su za su gaje mu ko mun so ku ba mu so ba to halayyar mu sun gaje halayyar nan in baka sun sallah yaron ka ya gaje rashin sallah fa duk abin da yake ya yi shi har ya kara wani abu kai kuma to shi don Allah mu sa hankali na'am kala ta'ala wa qala alladhina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا مونجي باسو كومي تو اي كاي ما مكريتشي ني مو اي اي نجيجو باسو كلو كوميكو تو كاي ما مكريتشي كاغا وانغا بان زاجي كينو كو شيني الله يشي وقال الذين كفروا وعند سنك كافر سنشي إن هذا أي ما هذا القرآن وانقع القرآن يبا كون بني إلا إفك شي دي كرياني نقع شي إفك شيني أشنع الكذب ممونا كريا أبين دي بقى سن حوابا بقى سن سوكابا أزو أسكابك شيني إفك to shi sun ce ba komi ne wannan alqur'ani ba illa ifkun sai dai kirya ne iftarahu muhammad muhammad ya kirkiro shi da ya kirkiro wannan karyan shi ya samu wanda suka kama mai wa anahu alayhi qaumun akharun shi ya samu wa'anda yake sun taimaka mai wa'ansu mutane kamar su addas su sun musulunta ne yahudawa ne da nasara sun kazo suka me sun ka musulunta so shi suna ganin kamar cewa wayannan su suka kama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ce faqad ja'u zulman wa zura ay faqad ja'u bi zulmin wa zura faqad ja'u bi zulmin zulman mansuban bi naz'il khafi mansubun amma nasba ne saboda abinda zai bar amai wasalin kasan nan an shafe shi so shi kace faqad ja'u an kamar shi akan ga faqad ja'u zulman faqad ja'u fi'l wa fa'il zulman maf'ul bi kun fahimce ne ko an kuma kace faqad ja'u bi zulmin ay faqad ja'u bi zulmin azim sun zo da zalunci babba
wazura sa'an sun zo da kariya kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai sani ba. So shi in ka duba cikin suratul aqaf Allah ce am yakulu naftara kul in iftaraituhu fala tamlikuna li min allahi shay'a huwa a'lamu bima tufiduna fi kafa bihi shahidan bayni wa bainakum wa huwa al-ghafurur rahim kul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nazirun mubin suna cewa kai kake kiro wannan alqur'ani in ni nake kiro in Allah zai kama ni kun ya kufa bani ne ba ku ya kufa bani to mun ji sha Allah yake kwata da hankalinka ya Muhammad ba kan ka hankuri ayi qur'ani tunda yake kowa na iya kirkiro kuma ku yi ne am yaquluna taqawwala bal la yu'minu falyatu bi hadisin mislihi in kanu sadiqin tunda yake kowa na iya zamna ne ya create ba ai kuma larabawa ne ku create irin shi ku kawo shi so ba su iyawa da ba su iyawa qur'ani ya musu girma ya Allah ce to shikenan sura daidai 114 ko to shikenan bar mu sauko kasa ya Allah ga cikin suratul hud am yakuluna iftara kul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat ku kawo sura guda 10 suka kasa Allah kuma cikin suratul yunus yace am yakuluna iftara kul fa'tu bi suwatin mislihi to kawo sura guda suka kasa shi Allah kuma cikin suratul bakara yace wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abna fatu bi surati mim mislihi ku kawo sura guda ba suran ya zama kamar qur'ani ba cikin suran nan a samu aya guda yayi kamar da alqur'ani sun kasa imamu zumashadi yace wallahi law atau bi ayatin wahida tushbihu alqur'an lakatabuha bima'in min zahabin inda sun yi sun kawo aya guda yayi kama da alqur'ani da ruwan zinariya za a rubuta mun taba kawo aya guda yayi kama da alqur'ani amma me kullu in jama'atil insu wal jin ala an yatu mithla hadha alqur'an la yatuna walau kana ba'duhum ba iyawa fa in lam taf'alu Allah ya ce ku manyan kafiran yau manyan larabawan yau wanda yake duk yanzu mu da kanmu da muke zaman ga mun tabbata malaman ji sun fi mu azhi ibnu hajar askalani akwai irin shi duniya imam suyuti akwai irin shi duniya kuma cikin tafsir akwai irin alusi akwai irin Faruddin Razi kuma kasa Jamaluddin al-Qasimi akwai irin shi wannan sunan man kada faɗi kuma almaji shi yana dinga duba ya ji wannan zafar irin sifatu tafasir wannan su aisar tafasir wannan shi na yara ne ana faɗi sunan malumman bangon duniya ke na tafsiri nake faɗi maka ga duk wani malamin da zai takama da tafsiri duka shi ya gama da su in bai gama da su ba to da sauran shi bai yiwa to ba irin su haka nan kafirin yau kafirin jiyan nan ba irin su to sun kasa su kawo aya guda yanyo sun yi su kawo ba su yi su kawo to shi shi Allah ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqad ja'u zulma wa zulma sun zo da zalunci sannan kuma sun zo kuma da kariya nan kala ta'ala wa qalu asatirul awwalin tatabaha fahiya tumla alayhi فَهِيَ تُمْلَى عَلَيْهِ بُكْرَةً وَأَصِيلًا قُلْ أَنزَلَهُ الَّذِي يَعْلَمُ السِّرَّ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا ce mu futa kadan sabon sati kuma she mu ci gaba Allah dai kara mu da lafiya sannan Allah ya bamu albarkacin alqur'ani yanda mun ka so farkon suratul furqan ga Allah ya bamu yawanci mai da lafiya mu ga karshen suratul furqan Allah ya mana haka na ina ko tambaya shi ayi in bai kuma shikenan sai mu yi addu'a na'am sai maka tafsiri da yake asali fi sabilillah eh
حديث الموضوعي كمان حديث نزول نزول الرب نعم كمان يا wai da an ce ma yara Allah don kai shi ke sauka kaman yaya kaman yaya yani Allah yani akwai wayan su hadisai yani in zaka fasara shi zahiri an samu magana kaba ke kaman waja'a rabbuka wal malaku ko haka ayan ya fadi ko waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa ga Allah na zuwa mulai ko kuma na zuwa kowa za yi safu safu ya subhanallah muna da mushkilul hadis wanda imam ibn kutayba ya buga wanda yake ire-iren wayanga duka ayoyin ga yana buƙatar ta'awil inma ahmad ibn hanbal rahimahullah yana cewa idan abu in aka bar shi zahirin shi ya bada mana la ta taju ila ta'awil in aka bar shi haka ya bada mana to bai kamata fasara mai tawili ba amma idan an ka sake shi wani ya zama mai ya fahimce shi wani abu so shi yanzilur rabb fi kulli layla ubangiji yana sauka kowane dare shin Allah ke saukowa ko ne rahmatullahi ke saukowa rahman Allah ke saukowa ko ne Allah don kanshi ke saukowa wanga yani swabani sakalin me sakalin malumma wa'ai suna gani cewa kaman ibnu taymiya da wanda ke ra'ayin imam ibnu taymiya suna gani tunda an ce Allah na saukowa mu bar shi haka kai Allah na saukowa muna fahimta ko to shin bar shi haka wanda kuma ke gani kaman muka ce Allah na saukowa kada wani ya duba kaman yanda mutum ke sauka haka Allah ke sauka shi suka ce ai rahman Allah ke ne yake sauka wanda yake a bar shi haka ne yana girman Allah ne saboda Allah ya ce yana sauka wanda kuma yake rahman Allah ke sauka yana girman Allah ne saboda kar a kamanta Allah da wani kuna fahimta jama'a to shi ba wutun bid'a da wutun shirka a ciki ana fahimta ko sai dai Allahumma ni mafi yawanci ina tare da wanda suka ce a bar ayar haka nan ko hadisin haka nan saboda mu samu zaman lafiya cikin har mu kare duniya lafiya jama'a kuna fahimta nan ko aiwa amma ba kan ba wani lokaci in zaka yi tawili shi ga ya zama kuma sabon magana Allah sa mu gane Allah iya mana na'am na'am wa alaikum assalam ai kokawa fanya zakat cikin kujin koko ake fitewa kujin koko ake fitewa kafin ce ne to shi aka sai shi a fitar koko kujin koko kujin da aka samu shi a duba na wani shi a fitar mai shi a fitar ka sai kayan shi a fitar mai zaka ana fahimta ko irin su koko irin su dundu irin su masara wai irin su intos ko irin su wai na haka ake fitar musu ana fitar musu zaka ne na kudi kafin ce ne ko amma masara da sauransu akwai inda ake fitar musu zakka in aka samu kwatako goma na goma sha da sha ne shi a fita haka ake fitar shi Allah sa mu dace imani ne yana bukatar a fitar na to sallah sallan isha sallan isha da kan karshe shi liman ya wuce na liman ya wuce aka kira liman bai komo ba liman bai komo wasu sun zamna wasu kuma sun tashi na'am ni da ni na sani na san fudu ne ya cika amma na bi shi na'am ya bi shi kan wani hujja shi na gura kama wani kuma ya zo bi shi bai samu raka an farko ba shi wanda bai samu raka an farko nan ba raka uku ya samu shi da liman ya kara na biyan nan ya biya ko na shi ya cika jama'a kuna fahimtar tambayar da an kai liman ne yake ba mutane sallah sallar lisha ko sallar azfar ala kulli halin da raka'a na fudu sai ya tashi
da ya tashi nan zai kara raka'a na biyar she an kace mai subhanallah she yake dawowa wanda yake a malum masu ce wanda yake ya tabbata da cewa raka'a fudu ne to ba da mai yayi ne ya bi shi kuna fahimta ko to amma malami in shi ya san me yake ciki she ana ce mai ya komo ya komo sai bai komo ba in malami ne to da ya kamata kuma ku bi shi saboda wata hujja daban wanda yake ba kowa ya san shi ba saboda me yasa yake yi wata kida ya mance da wani sura ne ko wani ba hakan ga masalan wannan fardan jalala malama ba su itibarin shi da yawa kama ce ba su itibarin ga magana da yawa amma yana iya ne yana iya ya faru to shi in kai ka tabbata raka'a fudu ne shi ka zauna raka'a ka ya cika amma ba ka yi sallama shi in ya je in ya zo in yayi ne in yayi sallama shi kai ma kai sallama in kuma da yi sallama nan in zai gyara sallar nan ne ya kamata ka fi shi maka yi ne gyara sallar kuna fahimta ko saboda kana da alaka da liman alwaya to amma kai da yanzu aka ga kai raka'a uku samu da ya kara gudan nan shi ya zama naka ya zama nawa sallar ka bai cika ba har yanzu kun fahimce ni ko eh saboda ziyada bi ghairi qasd ziyada bi ghairi qasd an kara ne ba da niyya ba to shi hawa yau ka tashi ka kawo raka'a ka guda sannan kai tayya kai sallama jama'a na jana fahimce ni ba wani mushkila ciki ai Allah ya sa mu gani don wani na taba ji wani yake wai ai sallar ka ya cika kenan wace ba sallar ka ya cika eh wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu man la sa'ana yake wa yas'al wala ma a ringa tambayar malama farkon littafin mu kenan adari yana gwada mun inda ya kamata mu yi mu'amala da Allah saboda haka duk abin da baka sani ba to shi da muka cewa wai akwai malamin da yake da shi bai san kuma shi da me shi da adal kafacin shi aka ce mai malam ina hukuncin mutum guda shi kashe mutane uku mutane fulu yanzu ya zai yace ai ba ai bai shi yake faslu idza ta'ayyarat an-najasa waslim mahallu wa in tabasat tilla ya kama kawa kashe shi kaga ya hukunci mai kyau amma da adal Allah ya samu dai Allah kai ya na kawan masallaci mun gani eh malum man da ke ba da sallah suna nan misali a ce kamar su su duko ne wannan eh shi su da samu ba ku malum kan zai kasar ne shi ya ka bari ya ba da sallah wannan ba daidai bane wannan ba daidai bane wanga masayi ne na wanda yake ba shi nan shine mai gida na annabi Muhammadu kai annabi ne annan kai ka ba shi sallah amma malami ba ko yazo in yana da girma tabbace ne shi zai ce a ni kasar nake so shine ku yi sallah yana da kyau ku ba shi girman shi shi kuma in dai malami ne ya ce a tun da kasar nake ya kamata ni in bi ku sallah shine me shin ci ka sallah ya fi da ni in raka'a guda biyu in sallama shi ku tashi kowa na biyan me na bi sallah amma in mai gidan mu ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana so automatically ya kamata ya liban ka zaman ladan kiman najina fahimta ko ai so shi ne kissan Mu'az bin Jabal Mu'az bin Jabal shi yazo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Isha shi koma kauyen su shi kuma shi ne liman ogawaren kuna fahimta ko to shi ba yi sallah shi an jira shi shi ya zai sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar isha ya je unguwar su kuma shi ba su sallah to yanzu sallar da yayi da manzo Allah shine farilla ko ne nafila ne akai ma ka gane kina wanda shi yayi ne shine me so shi manzo bai mamu shafi da sauran suke cewa kuma babu laifi wanda ke wanda zai farilla ya bi wanda ke me wanda ke nafila ire-iren shi yana faruwa to wurin ba da sallar nan ne Mu'az ya duwa kamar ko yawan abin kirki ya ja musu suwatul bakara yana tafiya a fitar kuma wannan ya wuce ya ringa tafi manan sa ya wuce sai ya kuli ya wuce na zaka shi wani bawan Allah na bayan shi kawai shi yanke sallah kawai shi ya raka guda fudi mai kyau
gari waye da safi kafin magana a kafin gari waye magana ya kan gaurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ko da ya tashi mai yafi gaurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koruma abin da yake ya faru yanzu yake ya rasulullahi ki ya Muaz da ba mu salla wallahi gaskiya na kasa gaurewa ko shin ni ya ja jiki na yin sallah na to dan da yake kai kokari ina Muaz akira Muaz wannan duk wannan dai wani eh kamar sunnan yanzu zai wani abin da zo dan da yake afattana anta ya Muaz zaka dan fitin ne daga yau ina ala taka ni sulgashi ina wadduha ina wa shams kar kai ga mutane sallah da wannan amma in kai kawai zaka yi sallah farkon sotar bakara sotar nas bismillah rabbana atina fid dunya hasana wa fil ayati hasana wa qina azabannar adkhilna al jannata ma la abrar ya aziz ya ghafur ya rabbal alamin wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin